duban da zan sai na yi ido da farar yarinya, banyo zaton da akwai balarabiya a dangina ba. Fati fara ce mai fari tamkar balarabiya ma, ta sanya leshi mai ruwan kwai ta yi shigar alfarma. Da na dubu Fatima sai ta duban kai abun ba dama, daga nan kwa shukar so ya fara fure ba zan manta ba. Yawa, kaga baka san matan da gaba. Lokacin ai ka san ba waga ake. To ai kana yi. Ana dan tattaba dai. Yawa, suna dai zaka ce kai shi. Sanda mutane suka san ka akalla ka kai shekara 4 da wanda mutane suka san ka, amma mu da yake muna ciki mun san ka shekaru akalla 8 zuwa 10 da suka wuce. Garwashin so ya kona zukata, na yi zufa zo ki yi mini fifita, ki amince da dukkan kalmata, san ki na rika a yau zan alkinta, darajar ɗa namiji sai da mata, darajar ya mace ko gidan mijinta, zancen ki hakan yake kin biya haƙin kowa. Usaini da ku ga ka zauna Gaskiya ne kan farar kujera. ka ji fa ya kaji da ka zauna akan farar kujera. Na ji taushi ko na ji taushi. Baka ji tauri ba? Inda nake nan kamar ka tauri ne ke dan ture na haka. To al'adar farar kujera kenan. Gaskiya ne.